Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan ya kasance baka mana subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓa shi zai baka dama samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. A yau mun kawo muku yadda zaka sayi data a wayanka ta Android mai arha ba tare da ka sha wahala ba, kuma ta sim ɗinka kowane kalar layi kake bukata. Ka biyo mu daga farin bidiyon na har ƙarshe domin ka gani ka tabbatar da yadda ake yi da komi. To da fari dai idan ka shiga kan lambobinka kana shiga kamar haka gashi nan, to kowa na da shi phone, wato inda za ka sa number ko na abokinka ko wani. Da zaran ka shiga, idan MTN kake da shi akai za ka sa *121#. kana sa *121# sai ka taba kan sim ɗin da kake bukata MTN. to gashi nan ga top dial for me, shine zaka je ka saya. ga data for me, shi ma duka dai suna ba da offer abu. top dial for me 1 gig naira 200 ne suka ajiye min kamar yadda za ku gani yanzu. To a data for me kuma ina da na naira 50 wadda za ka saya MB 50 a naira, MB 200 a naira 50. to shi ma kana sawa za ka tattaba, kana taba wani zai nuno ma successful ya siya. ka gani yanzu bani da kuɗi a cikin sim ɗin, to ka gani kasa *121# again. to akwai data for me shi ma da za ka gani. idan yau ne fari shigon ka wannan tasha namu, ka mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. mun gode sosai.